Sunana abubakar kyari Muhammad, haifaffen garin Maiduguri, jihar Borno. An haife ni a Maiduguri, jihar Borno, wato shekaru da suka wuce 60 za a ce, ma'ana 63 a lokacin da aka haife ni kenan. Falillahi alhamdu wal minna. Da aka haife ni a garin Maiduguri, karatuna da na fara na allo, na fara karatuna ne a wajen wani malami da ake kiransa mallan dan juma. Malamin bahaushe ne, kuma da hausa muke alif lallan hakuri. Muna yin huruful hija'iyya da hausa, kuma idan na komo gida a wurin mahaifiyata da kuma mahaifina suna karantar da mu alhuruf alhija'iyya da harshen kanuri. Sannan kuma mahaifinmu ya ɗauke mu ya kai mu wato wata makaranta wurin abokinsa wanda ake ce masa malam Yusuf Bakarkare ne, mutumin Fataskum amma zaunanne a garin Maiduguri. Shi ma kuma ya samu muka zauna a ƙarƙashin almajirinsa malam Aisa, mai dukkansu sun rasu sun koma ga Allah, Allah ya musu rahama. A nan ne muka yi karatunmu na allo. Muna cikin yin karatu na allo alhamdulillah a gida wurin mahaifiyata da kuma mahaifina ina ɗaukan ilmi, musamman ma littattafai irin su ahalari da ishimawi da su kurtubi, ƙananan littattafai na fikihu na malikiya. Sannan tafiya ta yi tafiya sai aka yaye mu daga gida, ma'ana yayewa da nake nufi cewa an ba mu daman mafita mu nemi ilmi a duk inda muke so. To a nan ne Allah ya haɗa ni da wasu malamai a nan unguwanmu wayanda na yi karatu a wajensu, irin su littafin risala da irin littafin iziya da kuma tafsirin ƙur'ani na littafin tafsirul jalalaini da sauran littattafai na luga irin su al'ajurumiya da kuma irin su mulhatul i'rab. A wurin malaman na alhamdulillah akwai malam basayin na, akwai malam babagana, cikin malamai da na yi karatu wajensu. Ƙarshe na samu izini a wurin iyayena na ringa halartar makarantar sheikh Muhammad Abba Aji mai rasuwa wanda yake garin Maiduguri. Muka fara karanta littattafai a wurinsa, littattafai irin su Muwatta Malik. Muka sake maimaita littafin risala, sai na yi kwaɗayin karatu irin na zamani, musamman ma irin haya islam. Makarantar boko dai ba a samu makarantar boko ba, amma ni na sa kaina na ɗan yi karatun boko amma ba a makaranta ba, a wurare daban-daban. Alhamdulillah gurgudo dai ba a rasa abin da za mu iya faɗa ba. Sannan sai ƙarshe na samu yin iltihaki na shiga makarantar haya islam wanda yake nan garin Maiduguri. Da na shiga na yi junior 1 da na 2 da na 3 a nan. To da na yi ƙarshe akwai wani bawan Allah wanda nake karantarwa a gidansa, nake karantar da 'ya'yansa da matansa, Alhaji Umaru marajin pizza da ya komo Kano, ni ma sai na bi shi Kano, wannan 1980s kenan. Da na zo Kano da ikon Allah shi ya taimaka min, da ikon Allah sai na samu karbuwa a SAS. Sai ga tawaga sun zo daga jami'a ta musulunci ta Madina wanda suke daura a Kano a nan BUK. Wannan daura da za a yi lokacin ni na yi shiri zan koma Maiduguri, sai wani bawan Allah ya ban shawara ya ce in zauna nima in yi musharaka, in yi attending din wannan daura. Sai na zauna na yi attending din daura, na je na yi registering. Da muka yi jarrabawa sai Allah ya taimaka na zam ina daga cikin mutane 12 da suka samu distinction. To sai aka yi mana interview a nan Kano a nan BUK, sai aka tafi da sunayenmu. Shekara tana zagowa da ikon Allah sai sunanmu ya fito, shine wannan farkon wato haduwata da jami'a ta musulunci ta Madina. Wannan labarin da nake baka 1992 kenan. To dama na yi aure lokacin da nake karatu a jami'a ta musulunci ta Madina, dan na yi aure 1994 lokacin ina can shekara ta 2. Daga bayan na zo na tafi da iyalina muka zauna a can, muna gamawa sai muka zo tare da ita. Daga zuwa na nan Imam Malik Islamic Center da ke nan garin Maiduguri, an gina ta, wani babban attajiri ne Alhaji Tijani Bolori ya yi volunteer, ya kashe kuɗi miliyoyi ya gina fi sabilillahi.
ana neman ma'aikata. To a lokacin an riga an ɗau darekta, sai suka yi shawarar cewa to wannan abubakar ya dawo daga saudiya bayan ya gama karatunsa a kano, ya kamata a ce shi ma ya zama wani abu a nan. A lokacin sai aka zaɓe ni na zama ni ne mataimakin darekta a nan Imam Ali Islamic Center. Aka bani leta, ina aiki, ban ci gaba da karatu ba illa karantarwa da kuma karatu da nake a wurin malamai, a wurin Sheikh Muhammad Abba Aji da sauran malamai, har lokacin da Allah ya kai. A lokacin da na zama deputy director ina karantarwa a cikin aji, kuma ina aikin ofis, sannan kuma ina karantarwa a masallaci da kuma masallatai, ina halartar wa'azuzzuka. To daga wannan lokacin alhamdulillah na ci gaba da yin aiki yau daga 1996 har zuwa yau kenan. Da ikon Allah sai Allah ya yi wa jagoran namu wanda shine yake matsayin director, Allah ya ji kanshi da rahama, ya yi masa rasuwa kamar yau watanni 8 da suka wuce. Sai aka zauna aka yi shawarar cewa na cancanta in zama director in maye gurbinsa. Wallahi lokacin da nake karatun Qur'ani da ikon Allah akwai surar da tafi ban wahala lokacin da nake karatu. Surar da tafi ban wahala a lokacin da nake ba kamar suratul an'am. Amma kuma akwai wani yanki cikin Qur'ani wanda almajirai yana ba su wahala da gaske, amma Allah da ikonsa ba alfahari ba da taimakon Allah, ni kuma ba yankin da yake min sauki irinsa, yankin da yake magana akan rabon gado, yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hazzil unsayayn. To wannan ba wanda Allah ya sauka min kamar shi. Ba abin da yake faranta min rai a rayuwa in ga cewa wani ya musulunta, ya rungumi addinin musulunci, ko kuma wani ya fahimci gaskiya, ya bar ƙarya ya koma kan gaskiya, mutum ya tuba ya koma ga Allah. Wallahi ba abin da yake sani farin ciki kamar wayannan abubuwa guda biyu. Ba abin da yake bakanta min rai kamar in ringa ganin mutane suna wa ilimi hawan kawara, ba su da sani akai, su fito su ringa ba da fatawa, ko kuma kaga malami bai yi bincike ba ya bar hanyar magabata ya fito yana maganganu wanda wayannan maganganu za su ingiza mutane su je su tada fitina ko kuma su samu rashin jituwa tsakaninsu da shugabanni. Matar ɗaya ce, da ina da ya, da yanzu tana raye shekarunta sama da 20, amma Allah ya karɓe ta, amma yanzu haka ina da ɗa ɗaya wanda yana matsayin wato ya girma kuma yana karatu alhamdulillah. Wallahi babban burina a nan duniya in samu in cike da kalmar shahada, in yi mutuwar alheri, in mutu ina furta kalmar shahada, shine babban burina saboda yanayin rayuwa. Wallahi yanzu tambayoyin da mutane suka fi yawan yi min ta waya da kuma a rubuce idan muna karatu ko ba ma karatu a wannan zamanin shine, kuma wanda yake damuna sosai yake tada mu hankali, shine tambayoyi akan malam an yi min sihiri, abu kaza nake ji, abu kaza nake gani, an hana ni karatu, an hana ni aure, an fidda ni daga gidan mijina, idan namiji ne an nakasa ne, an yi kaza, kuma idan ka bincika duk sihiri ne. Ba abin da ya fi damuna a yanzu mutane suke yawan magana kuma in ringa ba su shawarwari kamar sihiri. Aikin da bai taka kara ya karya ba mutane suke wa mutum sihiri yanzu ya yi yawa fiye da yadda kake tsammani. Wannan ya sa ni na kwaɗaitu cewa in ringa yin bidiyo na irin minti 10-15 idan ka lura, sai in yi wa mutane bayani ga irin addu'o'in da za su yi da haɗe da ganyen magarya ko ruwan sama ko zamzam ko olive oil zaitun, su ringa tofawa, su jarraba wannan a gida, zai karya sihiri da kuma kambun baka, baki da ido. Yanzu baki da ido ya yi yawa, don da mutanenmu idan suka ga abu za su ce masha Allah tabarakallah, tufarkallah suke cewa, haka annabi ya koyar. To amma yanzu mutum in ya ga abu ya burge shi ba zai ce masha Allah tabarakallah ba, to baki da ido sai ya kada mutum, sai ya babbata abubuwa. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa daga al'ummata mutuwa da suke baki da ido shine sanadiyar mutuwarsu.